Sabi'u ya tafi dan kasa hai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni naga abin da na gano. Tsohon soja, abin nan yana daure min kai. tsohon soja, Mun je mun yi yaƙi, ba sallama. an harba, mun harbe su. Wasu abokaina sun rasa kafa ɗaya, wasu sun rasa idanu, wasu sun mutu, wasu sun fita daga hayyacinsu saboda ƙarar bam da tukuki da harbi da waye. Amma abin nan yana bani mamaki. Kai din Kasa ko dai karar tukunya, tunda a sojan ma kuku ka zo. uban waye ce a sojan da Saboda na sani. kai rabu da ni a harkar yaƙin na first class. Idan ka ji ana first class ni first class ne. A yaƙi. Suka da ni Ai ka iya yanka kabewa. abin da suka rike Kwarai ni kuwa. ai ba a banza suka rike ni ba. Me ya Hannu faru biyu. yanzu? Me ya faru? Abin nan ya bani mamaki. Menene? Wai mutum ya taso ni fa a talaka na san shi. Eh. Amma daga shiga wai dan majalisa Eh. ya je nan layin haka. Eh. Ya je ya cance da uban gida. Ai a lokacin Gidan Eh. da yayi. Ka san abin da yake bani mamaki. Eh. Wallahi ɗan mata ne cada. Ya aura? Yan ƙananan shekaru. Wake ma zancen aure masu ƙananan shekaru. Su ne kawai suke kare kainansu a gidan. Ba Wai ya abin da aura dame ko su. ƴaƴansa ne? Wa ya ce ma ƴaƴansa ne? Wai zai kawo ƴaƴansa ƴan mata wurin guda shida ya basu a nan gidan. To. Duk sanda ya bushi iska zai zo. Wallahi wata da ta leko da ta rutsani da bindigoginta wallahi haka ne. Sai da na lura ba bindigogi bane. Allah. Kai abin nan ya ban mamaki. La To ilaha illallah. tsohon soja, ina jin lokacin kana kukun sojoji baka nan baka san me yake faruwa ba. Kai ɗan ƙasa bari in gaya ma. Kana ji na? Kaga Kana ji ni na? ne na rike mechanized brigade, na rike artillery, na rike motorized. Duk military cantonment ba wanda bana ciki ba wanda ba a ji da ni. Amma wannan iskancin da ake yi, da na sani ma ban tsaya na kare mutuncin ƙasar ba ni ma iskancin na zo na yi. Ka ake yi kenan. Kai barkaji, kai yanzu ka san wannan abin. Ai tintini baka gano cewa su wa'annan manyan mutane da masu kuɗi da 'yan siyasa. Kana ji na ai? Eh? Da kuma duka wasu manya-manyan 'yan kasuwa waɗanda suke wasu daga ciki marasa kamun kai. Ai ba su da aiki. Kai bari in gaya ma gaskiya. Shi fa talaka da kake gani. Kana ji? In ka ga talaka musulmi bai shiga aljanna ba. Eh? Shi ya so. To shi ya so. Amma duk wata hanya sanɓal da za a share mai ta shiga aljanna an share mai tun a zaluncin da ake mai. Bari ka ji abin da ake wa talaka. Wani da amfani. Bari ka ji. Kana ji? Talaka a kwashi kuɗinka da ya kamata a kyautata rayuwarka a sati. Kana ji ai? Ina jin ka. A bakka a tsiyace. Sannan 'ya'yanka maza a ba su kayan shaye-shaye, a ba su makamai, a mai da su wato 'yan tauri, 'yan daba ƙarfi da yaji, masu kashe mutane marasa imani. Yanzu haka ƙasar ta zama? Sannan kuma ba a kyale ka a haka ba. Kana ji? Kannansu mata su kuma sai a ɗauke su sai a kai su hotel ko kuma a kai su irin wannan gidan kai da ka gani. Irin wannan na gani. Kwarai ko 'ya'yan talaka ne. 'Ya'yan dagwai baka gansu ba. 'Ya'yan talakawa ne na gaya maka. Wata ta yi ɗaurin ƙirji wata. Kayya tsohon soja. 'Ya'yan talakawa ne. Ka gani mai kuɗi zai nemi 'yar mai kuɗi ya kai ta ajiye ta ya san za su buga shari'a da. Za su buga shari'a ai wannan. Yawwa saboda haka 'ya'yan talakawa ne matan a kwashe su sai a je a ajiye su a hotel wasu a gidaje. 'Yan wayan nan wace ce mai hoton tufa 'yar wata fon ifon ita ake siya musu in aka sai wa yarinya wannan waya. Kana ji ai? Ina jin ka. To sai ta je ta yi wata guda ko dai a hotel ita kuma ga ta dama an saba gida da kuɗin cizo da make-make da hayaki da abin nan an kai ta hotel sai AC ne yake tafiya sir mantawa take da iyayen. Shi kuma shegen duk sanda ya zo abin nan shinkafi. Yawwa. Bi shinkafa. Su kuma mazan kana ji na ai. Su kuma mazan sai a ba su makamai sai a ba su kayan shaye-shaye. A ba su dan kuɗin da bai taka karya ba a ce su je su farma mutane. To kaga kuma abin da baka gane ba. Duk wannan abun fa da kuɗin talakawan ake ɗiba. Kana ji a sata. In an sata su sai su tura nasu 'ya'yan ƙasashen waje. To wallahi talaka ya riki Allah kawai. Yawwa. Dan ba yanda za a yi mutanen nan. Sun yi irin wa'annan abubuwan da kake faɗa. Allah ya kalle su. Wala ba zai kalle su ba. Akwai saci kuɗin mutane. Wato. Ka lalata 'ya'yansu. Wato. Ka yabo 'ya'yansu mata ka aje. Wallahi kai yarinya da na gani kaga yadda na ganta kuwa. Wato bari ka ji tsohon soja. A 'yan siyasa akwai mutumin da a lahira zai tarar da gosulo. Akwai kuma wanda ba gosulo daraja annabi Muhammadu zai wuce. Domin akwai na kirki akwai na banza. Amma fa na banzan sun fi yawa. Billahi lazi babu Allah a gaban su. Amma dai wannan na wannan layin. Wallahi babu Allah su sace kuɗin talakawa, talauta ƴaƴansu su mai da su yan iska maza masu sare-sare, ƴaƴa matan kuma su mai da su karuwai.
su kwashe su je su kai su ta girka su yanda ka san su ne musu girkan bori wallahi da barhaza da ina cewa ni me yasa ma na shiga sojan ni da tsayawa ne ni ma ne to ai ka tsaya din kai ma ga abubuwan da kake kai da kasa akwai nasiha a to ai ba haka bane kai yanzu ka je lahirar wato sai ka je ka tarar da gosulu kaga kuwa ka je lahira ka tarar da gosulu akwai matsala saboda haka ka gode wa Allah da ya aje ka haka kaga kai yanzu kwamfar ban sani ba ko dai a kukun sojan da ka zama kayi sata abinci yawwa kaji kai matsalar ka kenan larurar ka kenan mu da ake ji da mu target shooter na rifle na rike bindiga fa sai dai kawai kaga ana bina a baya zubarwa nake in dai ka rike ludayi wallahi a sojan ma a kuku ka zo wan waye ga ma wallahi kuku ka zo ne kai ka isa ka shiga inda na shiga wallahi a kicin kai fa dan kasa matsalar ka kenan a ayo ina zan shiga tunda sai ka zo kai nasiha abu kamar abun arziki amma sai ka zo ka kwale mutum a ni ƙarya ce ba na waye ga ma ƙarya nake da ka tafi soja kai mun bana ina da labarin komai da ka tafi sojan training ka kasa yi da ka kasa training din nan aka ga cewa to dai a taimaka maka kana zazzara idanun nan ko ba haka bane aka ce a kai ka kicin kace kai dan Allah ko abinci a baka ka dinga yi bari ga ma kaga wannan idanun da su nake tsorata magauta suna kallo na za su yadda makamai shikenan magana ta kare yan siyasa mun cinye su mun gama wallahi yan siyasa ku ji tsoron Allah ku ji tsoron Allah wallahi kamar yau ne kana kan gadon kujerar mulkin zaka mutu kuma wallahi in ka mutu kuma matsalan nan billahi lazi daga cikin kabari zaka fara jin dirar kula kai ragagam akan ka a tillare za su saka wallahi kuma ana busa kawo wallahi kai ta gudun fanfalaki gudun yaki karewa kai ta yi kaga kana dawowa baya sannan kuma idan ka je ka tarar da gosulo mu lokacin an game mana namu muna can gaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dan zaka na burge ni wallahi dai ka jinna cewa tsohon soja ga mutumin can wallahi mazaje sun zai gaba ga honorable mazaje sun zai gaba suna ta bugu wallahi ga honorable wallahi ban da dariya ba ba kai wa ƴaƴan mutane ciki kaga ƴaƴan shegu suna binka baba na aljanna la ilaha illallah wuce kan na aljanna na an taje min gemu baba yan siyasa akwai kallo ranar lahira wallahi tallahi za mu fara list idan za su wallahi za mu fara list Allah ni ma sai na kama nan dan siyasar da na gani a hotel da ƴan mata wallahi sai na faɗa Allah sai na faɗi wannan Allah kai kana tsoro ne wa tsoro ai tsoro yayin nan ni da nake da babu Buhari nake da excellency first lady ka taba ni ka gani Allah wallahi ka gyara halinka ko kuma wallahi tallahi in naga dan siyasa a hotel kowaye kai sai na faɗa wallahi ai ni ina ganin fa ko ka san wani abu 2023 din nan anya ba excellency ita zamu fara gwadawa mu gani cewar shugabancin kasar nan za ta kawo mana gyara ba ai za a fara ai da za a bata wallahi wannan za a fara ta mace idan aka bata kasar nan ta rike kasar nan za a fara ta mace habba za a fara ta mace shugaban kasa a Najeriya haka dai shiru kai shiru ai mu je ba kai shiru ai yanzu akwai ai ita aka san ta wani lokaci za ta iya cin girma wallahi ba za mu yadda ba Allah ya jefa ta ku ai akwai mutanen mu akwai wannan na Kaduna wallahi kuma kaga ai mutumin mu ne sarkin kebota Allah Allah ya